Labarin Kannywood. Ku danna mana subscribe da like da share da kuma comment. Sannan kuma kar ku manta ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku daga mun ɗaura ayyukanmu. Mun gode da kulawarku. Nura Musa Inuwa, wanda aka fi sani da Nura Inuwa, masoya sun cincirin jiran album ɗinsa wanda yake saki duk shekara, amma bana shiru har yanzu bai saka ba. Ko me dalili? Ku biyo mu domin ku ji irin comment ɗin da aka masa da kuma irin amsan da ya bada. Mun gode. Har kullum Nura Inuwa ya saba yana sakin album ɗinsa ne guda 2 duk shekara, sannan kuma ya tallan album ɗinsa na shekara mai zuwa, amma kuma bara da ya saka shiru bai yi tallan ba, sai godiya da yi wa masoyansa da kuma fatan alkhairi da ya musu. Sai ga shi kwaɓam, mawaƙin ya fasta wani hotonsa wanda aka rubuta Abnur Entertainment, Nura Inuwa 2020, a ƙasan kuma ya rubuta Allah shi kaɗai ne ke gane sirrin zuciya. Bari mu je ku ji irin comment ɗin da aka masa a ƙasan postin ɗin nashi. Usman Suleiman 7579 ya yi comment mai zafi akan mawaƙin Nura Inuwa. Ya ce gaskiya ka fara hasala ne, shiru kake ji har yanzu baka ce komai ba game da album ɗin 2020. Esman Computer ya ce oga barka da war haka. Oga ya labarin album 2020. Sai Uzair Basha ya ce gaskiya ne babban yaya, ya maganar sabon album 2020 amma kuma mawaƙin bai ce komai ba. Shi kuma mawaƙi Nura Inuwa ba abin da ya ce gare shi sai dai ba da haƙuri. Ya ce don Allah kada ka hasala. Abin da ya ba shi amsa kenan, bai faɗi wata magana da zai gamsu da ita ba ko masoyansa za su gamsu da shi ba. Amma kuma bari mu je mu duba wannan ainihin maganar da ya na wancan shekaran domin mu ji me yake faɗa a kai, saboda mutane da dama sun manta da wancan tallan album ɗin da yi. Ku danna mana subscribe da like da share da comment domin jin labaran Kannywood da dumi-duminsu. Mun gode da kulawarku.